A wannan makon ne mataimakin gwamnan jihar Kano Nasir Yusuf Gawuna kuma ɗan takara a tutar jam'iyyar APC na gwamnan jihar Kano ya gudanar da wani taron tuntuɓa na masu ruwa da tsaki a birnin tarayya Abuja a babban ɗakin taro na ƙasa da ya gabata a birnin tarayyar Abuja, inda aka samu jawabai daban-daban daga mahalarta taron. Taron da ya samu halartar tsohon ministan cikin gida Abdurrahman Bello Dambazau tare da sauran manyan baki da suka hada da masu ruwa da tsaki a tutar jam'iyyar ta APC. A jawabinsa, Nasir Gawuna ya bayyana aniyarsa na tabbatar da tsarin da ya dace wajen gabatar da mulki idan ya kasance gwamna a jihar, kuma ya yaba da yadda al'amura suka wanzu a yayin da aka gabatar da tambayoyi gare shi kai tsaye bayan gabatar da jawabin taron. Wayannan tambayoyi dai da aka yi wato ba su bani mamaki ba, kuma ba su zama na wani sabon abu ba, saboda wato wayanda suka taru a wurin mutane ne wayanda suke sun san abin da suke yi, kuma ci gaban jihar Kano ne a gabansu. Saboda haka tambayoyin da suka yi sun yi tambayoyi masu ma'ana, kuma na tabbata ansoshin da muka basu sun gamsu da su, saboda wato ainihin sun yadda da cewa muna cikin al'amarin nan mun san shi, kuma babban abu shine ba za mu yaudare su ba a kan irin ansar da za mu ba su, domin wani tunani na son kai ba za mu yi ba. In Allah ya yarda za mu faɗa abin da yake na gaskiya, wanda muka sani, wanda za mu iya da wanda ba za mu iya ba. A nasa bangaren karamin ministan ayyuka da gidaje Umar El Yakub ya bayyana jin daɗinsa da gamsuwa dangane da ɗan takaran. To wannan zama babu shaka kamar da kuka ji ya fafaɗi bayanan abubuwan da ya gani, inda aka samu nasarori da inda yake ganin zai ƙara inda aka samu nasarori, kuma ya yarda cewa akwai inda aka yi kurakurai da yake yana da buƙatar a duba a sami gyara a kurakuran da aka yi. Sannan su kuma mutane kuna ji bayanansu da suke yi na ba da goyon bayansu a wasu al'amura da ya bayani a kai, da kuma ba da shawarwari yadda za a inganta abubuwan da ya bayani a kai. Abin da ya jira a gani ko wannan taro zai haifar da ɗa mai ido, musamman ma ga tutar jam'iyyar ta APC wadda ta shafa lokaci tana mulki a jihar Kano karkashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ƙarshen rahoton kenan. Umar El Faruk Ahmad, Hijira TV, daga Abuja, tarayyar Najeriya.